to zan shiga. Kaga na shigo daga nan, na fara daga nan. Kaga na yi na support group all in Bangladesh. Kaga na yi ko? Na join ɗinsa. Kaga zan yi join na group number kenan. Ka gani? Na yi. Sai in zo nan na OTP. Na yi join ɗin na OTP kana gani ko? Sai in zo nan Walker drop. Ka gani? Na yi join ɗin na number. Ka gani? Na zo na OTP group kenan. Wannan din na yi. Yawwa sai in zo nan. Yawwa. Kaga na yi join ɗin na number ko? Sai yanzu ga na OTP group ɗinsu. Yawwa shi ma na yi. Sai yanzu wannan. Yawwa kaga shi ma na yi join ɗinsu ko? Babba ba? Kana gani? Babba ya shiga cikin gida nake tunani. Yawwa shi ma na yi join ɗinsa. Shi ma na yi join ɗinsa. Zan zo wannan. Kana gani? Yawwa ga na number. Yawwa shi ma na yi join ɗinsa kana gani ko? Yawwa saura wannan. Shi ma ga shi na OTP group kenan. Ga shi ma na yi join ɗinsa. Israel. Number take tafiya Israel. Kana gani? Yawwa na gama join ɗinsu gaba ɗaya. Ka gani na taho. To idan zan taho zan zo ina so wannan gururrukan gaba ɗayansu. Ka ga lokacin da na taho ai gaba ɗaya bani da wannan gururrukan. To da na taho yanzu ina so in haɗe su. In yi musu folder su daban ta haɗi. Barka kana zuwa. Zan zo set. Kana gani? Yawwa zan zo gurin chat folder. Yawwa kana gani na? Zan yi create new folder. Zan zo shi. Yawwa sai zan rubuta sunan folder da nake faɗa. Kaga zan rubuta all in Bangladesh. Ba zai shiga gaba ɗaya ba.